in mai gida ya sake iyalinsa ana bukatan ya samu shaidu mafi kankanta guda biyu su shaida, mutum biyu a matsayin shaida, saboda wani lokaci shika yana aukuwa sai ya mai da ita, wani ya ƙara aukuwa sai a kai gaba a yi ta rikici, ita ta ce uku ne shi ya ce har yanzu biyu ne. Menene matsalar da ke kawo wannan? Ana yin shika a yi kome babu shaidu da suka shaida, ya fusata ya sake ta kuma ya mai da ta ba a gaya kuwa ba daga shi sai ita. To lokacin da aka zo counting na ukun nan ita ta kiyaye kirge shi kuma ya manta, sai ce shi bai dau ba uku yayi ba, ko ita tana bukatan ta tafi, ko ta fi shi tsoron Allah cewa an yi uku ba kada mu yi zaman haramun, shi kuma sai ce biyu ne. Saboda hikimar shari'a ta san za a zo a irin wannan rinton, sai shari'a ta ce to in an yi shika ko an yi kome to a saka shaida. Yana zaune da iyalinsa a gida ya sake ta, bai gaya wa kowa ba a lokacin, sai ta fara idda, gari na wayewa za ta yi idda a gida, sai ya samu shaidu mutane biyu, kuma son samu waliyinta ya sani, shi bai cikin shaidu amma waliyinta da ya ba da aurenta ya sani, don igiyar auren shi ya ba da ita, sai a gaya waliyinta an sake wance, ga kuma sai a samu mutane biyu shaidu, wane da wane ku ne a matsayin shaidu akan an yi shika. So waliyi ya sani, shaidu mutane biyu sun sani. Idan kuma Allah ya kaddara bayan wata ɗaya sai ya je yana son bai da kayansa, tana zaune a gidan, in ya zo zai shiga gida sai ya ɗan ganta tun yana tsumewa yana wucewa, wani lokaci sai ya zo wuce sai fara ɗan murmushi salamu alaikum sai ya wuce, tana shiga kicin ita sai ta ɗan share, can da ya zo ya salamu alaikum wa rahmatullah, ta ransa wa alaikum assalam wa rahmatullah. To sai aka fara da haka har ya kai matakin da dai dan shiga salamu alaikum ya dan gaishe ta, aka alaikum sai ka dan zaura mana ka dan huta, sai aka kawo masa dan tea haka ko dan juice haka sai ya dan kurba. So dai dan kurba dai ya kuke a lafiya kala alhamdulillah kaza kaza, yayi dai yanzu a ba komai, yayi dai ake ciki alhamdulillah, to yayi dai to yana so ya mayar saboda yana son kifadi ne, ai maza tsabar wayo ne da su yana so ya kifadi. To ana cikin nan dai in aka ɗan yi fara'a ɗaya biyu sai ya ce to ya mayar, to in ya mayar ɗin sai ya gaya wa waliyinta, sannan kuma ya ƙara samun shaidu biyu su shaida, son samu shaidun nan da suka yi shaidan ya sake ta su ƙara shaida kuma ya mai da ita. In ba haka ba gaba za a yi rinto, kuma rinton nan yana faruwa. Wannan Allah ne kaɗai ya san adadin tambayoyin da ake yi wa malamai akan saɓanin adadin shiga tsakanin mai gida da iyalinsa. Ta ce uku ne shi ya ce biyu ne bai yadda ba, ita ta ce uku ne shi ya ce biyu ne, a yi ta yin rikici. Babban dalili shine ba mu kiyaye wasiyyan Qur'ani ba, wa ashidu zawai adilin minkum wa aqimu shahadata lillah. Kuma in za a tsaye da shaidan nan, a tsaye da shaida don Allah. A tsaye da shaida don me? Don Allah. Saboda yin shaida ba don Allah ba ta ba da nasara. Ba kawai ka yi shaida ne ko don ka tozarta ta ko don ka walakantar da ita ba. In za a sa shaidu sai a nemi waɗanda suka dace. Waɗanda suka yi me? Suka dace, ya zama babu tozartawa. Kana son sa shaida matanka biyu, mai iya yiwa jarraba faru ka rabu da ɗaya, sai kuma ka kira baban ɗaya da ba a sake ba sai ka ce shi ne shaida. Kaga ai ka hada rikici. Shi sa Allah ya ce in za a yi shaida a yi ta don Allah. Don wani lokaci mu maza muna da wahalar sha'ani, mun fi faɗan na mata ne, amma har ga Allah wasu mazan, Allah yadda kika san tsohuwar rokan ice haka yake, kwata-kwata duk inda aka yi ba a gamsar da shi. Ki yi sallama matsala, ba ki ba matsala, ki yi taɗi matsala, ki yi shiru matsala, ki yi murmushi matsala, ki tsume matsala. In kika yi murmushi ya ce kina masa dariyar mugunta, in kika tsume ki ce baki sun zama da shi, in kika yi magana ya ce surutu yayi wa ke baki san ya gaji ba, in kin yi shiru ki ce kina ta shiru, yana zaune kaman wani wanda yake gidan prison. Haka fa maza muna da wahalan sha'ani fa. Allah maza yawanci dangerous ne fa yawanci, sai wanda Allah ya kare. Na taɓo su aran mago. Wani mutum ɗaki za ki shiga ki wasu sallama
ki shiga daki kin shigo mun ba sallama, fita wayan shiga dakin sa ba sallama, iyalinka waye tilasta sai ta maka sallama da shiga dakin ka. Wani nassi ne ce iyalinka sai ta yi biya da fita sai shigo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ya shiru, assalamu alaikum wa rahmatullahi, mai gida ina sallama, to kika san ko mala'ikun rahama sun amsa? Wai shi ba sai amsa ba, wai mala'ikun rahama sun amsa ba ji. Ai kai namiji. Amma kuma fa maganar cewa namiji ba dan goyo da zani bane fa wannan kuma kuskure ne, a dan goyo da zani ne. Ana goyon namiji da zani, mazan duka ba haka bane, kuma an duba akwai alkhairin su ta wani janibi. Hidimar da namiji yake yi ai ba mai biyan sa sai Allah, musamman irin wannan halin tattalin arziki da yake cizon mutane da yawa, 99 cikin 100 ana cizon su. Duk wanda zai fita ya nemo sau uku ya biya kuɗin wuta, ya biya kuɗin ruwa, kuɗin makaranta, to sai a tausaya masa, sai a yi ta haƙuri. Zaman aure sai da haƙuri, har ga Allah zama na aure sai ana sai ana haƙuri. Idan babu haƙuri ba zai yiwu ba, a ƙara haƙuri da juna. Allah shi sa mu wanye lafiya.